bidiyo ne yanzu ko a samu wata waka a kan Ya yawar ma wanda konsoshi ya tsaya a za ta sojojin nan na Nijar. Wakirin bidiyon an ji gataccen koko ba wai bacci.
mahaukaci wa ya tashi tsaye mahaukaci wani mahaukacin Nijar ne mahaukaci ya taho aboki ka ta yi dan jadi da Allah yo